dukkanin bayanan da shi a zogon jabayar ba su da wato merit wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waka ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da wata waka kuma tace ita hukumar tsaro wato yan sanda su ci gaba da gudanar da binciken su to sunana baba Jibo Ibrahim mai magana da yawun kotunan jihar Kano kuna neman a kamo mawaki a Dogonja kamar me ya faru ne eh to dama ka san wannan ba wai sabuwar magana bace tun a ranar kusan 29 ga watan Agusta na shekara ta 2022 ita wato zauren malaman Kano ta karkashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata apa shari'a court ta shari'ar musulunci da take garin Bichi kuma a wannan lokaci cewan akwai wata waka da zai fitar wanda suke ganin cewa wannan waka za ta bata tarbiyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe sakamakon haka ita wannan kotu ta bada umarnin cewa a kamo shi a Dogonja da waɗansu sauran mawaka ma to ganin haka shi a Dogonja sai garza ya tafi babbar kotun jihar Kano dan neman wani abu da ake cewa enforcement wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa yancin sa na matsayin sa na dan adam aka gabatar da wannan kara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023 aka fara sauraron wannan kara ta sa wannan kotu sai ta bada umarnin cewa kada wata hukuma ko ta yan sanda ko waɗansu masu kamu su kama shi a Dogonja akan wannan abin da ake zargin sa ko kuma tuhumar sa akai har sai kotun ta saurari bahasin da shi Gwanja ya gabatar a gabanta to alhamdulillahi bayan duk sauraro da jimurin tsinkaye da akai na jin dukkanin bahasosi to kotu kuma a wannan rana sai ta bada hukunci akan haka da farko ta ce babu shakka dukkanin bayanan da shi a Dogonja bayar ba su da wato merit wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waka ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da wata waka kuma ta ce ita hukumar tsaro wato yan sanda su ci gaba da gudanar da binciken su amma kuma ta haɗa gwiwa da hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano domin wato gudanar da binciken tare wannan shine umarnin da aka bayar ko kuma hukuncin da aka riga aka bada a wannan rana to shi a Dogonja sananne ne me zai hana ku yi hakuri ya kawo kansa a maimakon ku umarci a kama shi eh aka san dama umarnin farko ma dama kotu ta bada umarnin a kamo shi akan wannan a kamo shi ne yake cewa za a tauye mar yancin sa ya tafi neman wannan enforcement din kuma babbar kotu ta dakatar da ita wannan karamar kotun da sauran ma ainihin wasu hukumomi na tsaro da suke da hurumin yin kamu to ganin haka yanzu kuma tunda an janye wancan umarni da aka bayar so kaga kenan wannan umarni na a kamo shi na wancan kotun kasa har yanzu yana nan kuma shi ne zai yi aiki a kansa yanzu idan har aka kamo shi ko kuma ya kawo kanshi kamar me zai faru ne shi kenan za a ci gaba da gudanar da bincike kamar yadda dama wancan zauren malaman Kano ta hanyar waɗansu gungun waɗansu lauyoyi da suke jihar Kano suka shigar da wannan korafi nasu a kansa so saboda haka kaga za a ci gaba da gudanar da wannan bincike kuma daga baya abin da su suka hukunta su masu bincike suka ga ya dace in akwai kurkushin laifi to sai su sake gabatar da shi kuma gaban kotu tare da shi wannan batu na a Dogonja a wannan gabar ba shi da alaka da siyasa kuwa a'a ba shi da alaka da siyasa kamar yadda na faɗa maka ai abin ba sabon abu bane wancan fa umarni da aka yi ko kuma wato shigar da wancan ƙara da aka yi a gaban wancan kotun afa shari'a ta Bichi sai ranar 29 ga watan Agustan shekara ta 2022 aka shigar da wannan korafi so kaga ba sabon abu bane kenan to bayan an shigar kuma a wannan lokaci aka bada umarnin kamo shi to kaga dukkanin abin an bi shi bisa tsari bisa yanda dokoki suka tsara a lokacin da babbar kotun jiha kuma ta bada umarnin kada a kama shi a dakata ai kaga ya ci gaba da cin ribar
wato moriyar riba ta ta wato kasancewarsa dan kasa ta walwala da ko ina saboda wancan umarni da enforcement da ya nema cewon kar a kama shi kuma aka ba da aka dakata daga kama shi ko wani abu daga mai yake makamancin haka so har aka ci gaba da shari'a a wannan babbar kotu ta jiha wanda kuma wannan rana ita ce ranar da aka yi hukunci wannan rana ta 26 ga wannan wata na biyu shekara ta 2024 shine aka gabatar da wannan hukunci kuma a yau Baba Jibo Ibrahim mai magana da yawun kotunan jihar Kano DCL Hausa tana godiya sosai da ka kasance tare da mu to ma sha Allah ni ma na gode DCL Hausa Hausa Hausa